Ya zo cikin kofi sanyi an kwana da islamu fakidila. Allah sarki yanzu yana nan hau ya fata. Wai karfe 7 na safe gaskiya mun ji jiki na rantse da Allah muke wai na fulawa. Karfe 7 na safe. Ni zargin ki ma fa nake akan fulawa din. Wallahi tallahi yadda dai aka siyo ita na soya ban ci bayan to ka ba. Saboda ni an mun baɗin fanti. Wallahi tun ina karama nake jin ayo taki. Salam. Ga wannan dinki. Ai Siyawa kike? A'a, baba ce ta bamu guda 10. Ke 5 ni 5. Anya yau ba mafarki kika yi ba na wani abu. Wallahi tashi da imani. Wallahi ba zalunci na rantse da Allah. Irga tiga ta kai 5 din. Kafin ki yabe ni. To wai tsayani dai ko wannan kika samu. Sha mama. Mafarki nayi. Mafarki nayi. Na san wannan abu ai ba ta zo har 5 ba ni kadai. Duk wati gari ta kai 5 din kan ki yabe ni. Dan saka wannan waina. Okay. Dan sako ni. A'a wannan ne to. Kin ga ɗaya nan. Nan bai soyi ba ɗaya so. Alaikum salam. Yaga. Yage kwano. Dan ne yaga ba. Ta ƙare. Sai kale.